بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا غنا الجمعة 15 ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan Yuni miladiya shekara ta 2021. Hadisin mu na yau, ana Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, inna likulli dinin khuluqa wa inna khuluqa al-islami al-haya. Rawahu Ibn Majah wa hassanahu al-Albani. Hadisin mu ne an karbo shi daga babban sahabi Abdullahi bin Abbas, yarda Allah ya tabbata a gare shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gabaki daya. Wannan babban sahabi Abdullahi bin Abbas shine rawaito yace manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yace, inna li kulli dinin khuluqa. Lalle tabbat ana kowane addini na da ainihin dabi'u, ma'ana addinan da suka gabace mu can baya kowane addini akwai dabi'un da yake tinkaho da shi. Wa inna khuluqal islam al-haya, kuma lalle tabbat ainihin dabi'u na musulunci shine ainihin sanin kunya. Ma'anar hadisin tana takaice Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan wannan hadisin ɗaya daga cikin hadisai masu tarin yawa wanda suke nuna mana ainihin falala da daraja na sanin kunya. Mutum ya kasance ainihin mai alkunya ne, wanda ya san kunya, ya san ya girmama ainihin na gaba, ya san ainihin ya darajta ainihin mutane. Mai kunya a cikin maganganun shi, haka nan kuma mai sanin kunya a cikin ainihin ayyukan shi na yau da kullum. Kenan sanin kunya shine ɗabi'un da ainihin musulunci ke tinkaho da shi, kamar yadda al'ummun da suka gabace mu kowace al'umma akwai ɗabi'a da take ainihin tinkaho da ita, to musulunci kuma babban ɗabi'a na musulunci shine ainihin sanin kunya. Ya zo a cikin wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwwati al-ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Ma'ana yana ɗaya daga cikin abin da mutane suka riske daga cikin maganganun annabawan ko wanda suka wuce, shine idan ka kasance baka jin kunya, baka san kunya ba, to ka aikata abin da ka dama. Ma'ana inda baka san kunya ba, to kawai ka ci gaba da yin abin da ka dama. Kina yan uwa mu kasance masu alkunya, masu sanin kunya a cikin maganganun mu, a cikin ainihin ayyukan mu, a cikin al'amuran mu gabaki ɗaya mu kasance masu ainihin jin kunya. Ya zo a cikin wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ma'ana imani kaso 70 ne da doriya, ko kuma kaso 60 ne da doriya. Babban kaso daga cikin ainihin kaso na imani shine faɗin la ilaha illallah. Ainihin daraja mafi kaskanci, mafi karamci na imani shine mutum ya dauke a wani abun cuta da kan hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ainihin sanin kunya shi ma kaso ne daga cikin ainihin kaso na ainihin imani. Kenan uwa mu kasance masu jin kunya, masu ainihin sanin darajta ainihin mutane cikin maganganunmu, cikin ayyukanmu, cikin al'amuran baki ɗaya mu kasance masu jin kunya. Sannan kuma san cewa ainihin jin kunya baya hana mu je mu tambaye abin da bamu fahimta ba daga cikin addinin mu. Duk abin da mutum bai fahimta ba, wannan zai cire girman kai, ya cire kuma kunya, ya zo a mai bayani yanda ya dace, matukar dai abu ne wanda yake na shari'a ne, wanda yake na wajibi ne. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah ya samu daga cikin bayi shi na gari wanda suna jin kunya a cikin maganganunsu, suna jin kunya a cikin ainihin ayyukansu, suna darajta ainihin mutane. Kada mu manta yau muna ranar Juma'a, mu yau ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a koda wani lokaci, musamman ma a cikin wannan rana ta Juma'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. haka nan kuma karanta suratul kahf mu tafi juma'a da wuri, bayan mun yi wanka, mun yi ado, mun shafa turare. Wannan ga maza kenan. Mata kam haramun ne a gare su ta cikin ado da turare, za su tafi ainihin juma'a ne ko kasuwa ko gari ko balago. Wannan fita haramun ne ga mata. Idan ado za su yi da turare, sai su yi shi a cikin gidajensu. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kula da wannan gabaki dai. Allah ya samu daga cikin bayan shi nagari wanda suke sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karba daga gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa su huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci
musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin walhalu kala kala, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin bukatun mu duniya da lahira a cikin sauki. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.